ai salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina wannan take. Yawa sani. Wai suna ina magana nake fa. Suna daki ne? To kuwa ka ake yin haka? Ba duniya ina son sa. To kai ba kai ba. Ye? Bari mu dan rage mata ƙarfi. Mana. Ke ka wannan lauma. Kawo ta nan. Kawo ta. Zo za a batta ne? Amma kai ka girmi kwaɗayi tun da can. Kamar yaya? Wala ka girmi kwaɗayi. Kakkare na hankali. Kai, daushe. Ye. In baka ci kana ƙoshi akwai matsala. Kasan yaro ne. Man shanu. Ne. Rafka shi akan kakile. Bayan kan kai a da yaman. Wallahi raba za yi. Kamar yaya? Daga Mana. ka ba kai mun wulakanci fa. Kai wannan ai abin kunya ne. Ba kuma ina zuba zance laumar ka shida. Wallahi ba za ka kara ba kai ma ka tuna ka. Yanzu kai bayan kai ga ciki zaka ci wani? Waye ga ma? Abu kai ba a baka abincin? Ai wani lokaci zaka ji ana ce Allah ya kawo bako ya ci da dan gida. To wannan gori kai min kenan. Me haka ne? Kai zubar da mutuncin ka yayi yawa wallahi. Dan girman Allah kar kai min wulakanci. Kamar ya. Dan girman Allah kar kai min wulakanci akan to. Ba a gidanka nake bane? To shikenan. Abin da yasa bana san irin abin da kake min. Taka shimfidadiyar mara ce wallahi taka. To ta gafa. Yar kankanuwa ce wallahi. Ka yanga gode wa Allah daushe. Allah ina gaya ma. Dan karan miya. Kara min miya. Kawo. Dan Allah kara min. Sawa hannunka. Kara min miya. Ka sawa hannunka. Karan miya. To. Kara min miya. Daidai ga ci gaya. Dan Allah je ka gidanka. A wallahi. Dan girma Allah ka je gidanka. Ai na ga gun zama. Dan girma Allah ka je gidanka. Kai za ka kake cima mai kyau da kake barin mu da yunwa? Ka san wani abu? A me baro? Ka san wani abu? A kwara fa da muka yi musu haka fa. Kaga da irin wannan yadda muka yi musu? Da haka duk sai mun kora su gida. Wallahi ɗaya bayan ɗaya. Duk sai mun kore su Wallahi. Dan gara min miya da Allah. Allah Na Allah da Allah Allah kanka. A je ka. Tunda haɗa ma ka gada je ka riƙe. Kana nufin ka koshi kenan? Abincin nan kai ma ba a gidansa da kanka ake kawo wani lokacin. Za ka gaya min magana. Ko baka ji ba? Kai! Ai, yanzu je ku kawo mana ruwa, ku kawo mana ruwa. Ina ne? Gidan daushe, gidan daushe.